da shi da makaron ya ce takunkumi wannan ba a tada shi sai in bazum ya hita kaso. To mu bazum ba kaso yake ba, gidan shi na shugaban kasa na Niger lokacin da yake cikin shi yake, kuma mun san abin da ya sa muke tsare da shi. Iyalin shi kwana bui bayan mun yi juyi na kirayo mai tsaron shi na ce ya tayi ya gaya mishi iyalin shi in sun shirya gobe 29 wata na Julai kwana 3 suna iya su tahi duk inda suke so. Da yadda ya kai mishi wannan zance shi da bakin shi ya ce in dai ba bari aka yi hita tare da iyalin shi ba sun gumuci su zamna tare.